mun sake dawo muku da wani bidiyo wanda wannan bidiyo yana da amfani musamman ga wanda yana da abu shina da nauyi amma nauyin nan nasa baka san ta yanda za ka iya rage shi ba. Ma'ana ka ɗauko ko waƙa tana da nauyi kamar mega ya yi kusa a ce alal misali ko da mega kamar 60 haka, to kana son ka maida ta ko ka 10 ko 15. To ko kuma kana da bidiyo wanda kake so kana buƙatar shi yana da waƙa mai daɗi, kana son ka maida ta kamar audio da za ka saurara ba tare da ka kalla bidiyon ba. To wannan kun biyo mu a cikin wannan bidiyo za ku fahimci wannan kuma za ku magance wannan matsala. Amma kafin mu shiga wannan bidiyon muna buƙatar ku danna muna subscribe sannan ku danna muna alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. To yanzu za mu shiga application ɗin sai ku gani. To wannan application idan mutum baya da shi, to kamar haka ga misali gashi da zai ɗauko shi sai mutum ya shiga Play Store kamar haka sai ya danna wannan. Idan muka shigo kamar haka sai ku zo wannan wurin sai ku rubuta Android Sun. Android Sun za ku rubuta. Gashi ma ya fito kun gani sai mu danna. To in muka danna kamar haka Android Sun sai mu tafi, muka tafi kun ga gashi nan a ƙasa yake. Shi da an ka rubuta Android Sun Editor gani. To kun gan shi a ƙasa gashi misali kamar haka wannan shine application sai mu fito. To idan muka shiga haka to kun ga gashi da yake ni ina da shi kawai Niger zuwa giya za mu yi da shi. To application ɗin dai gwargwado kun ga bai da nauyi ga gwargwadon abu miliyon 1 sun ka ɗebe shi. To sai mu fito kamar haka. Yanzu muka fito shikenan sai mu riƙe data sai mu tafi sai ku gani yadda za a yi shi. To idan muka danna application ɗin kamar haka. Yanzu alal misali muna son mu converter in waƙa ne, to sai mu danna wannan. In muka danna wannan kamar haka yanzu sai mu ɗiba kamar misali wannan morceau gashi yana WAV. To yanzu ya za mu maida shi format MP3 sai mu danna kamar haka. To yanzu kamar misali yanzu ya yi kamar haka. Yanzu mun shige shi haka. Bayan mun shige shi haka sai mu ɗaishe shi. In muka ɗaishe shi idan muna buƙata mu ɗan rage wani abu daga cikin waƙan ne kamar nan yanzu gashi kun gani. Da gashi ne idan tsakiya ake son a rage za a danna wannan ne kamar wannan na tsakiyan. In aka danna shi to shi kuma zai yanke daidai tsakiyan ne duka kote-koten sai ya yashe su. To kuma idan ana son a yanke kamar a yanke tsakiyan ne, ana son a raba waƙa kamar misali biyu ne, to sai mu komo kamar wannan sai mu danna kamar wannan. To kun ga wannan ai kun ga ana son a yanke tsakiya kun ga yadda suke nuna. To yanzu da yake mu ba yankin ba za mu yi, muna son mu ga yadda aka converter ne kawai. To yanzu idan kuma muna buƙatar ƙara volume sai mu danna nan. Mutum yakan iya ja shi daga nan ya ƙara shi har 200 ko da waƙar ba ta da volume ƙwarai mutum yakan iya ƙarawa. Ko kuma ya ja yayi haka ya rage volume in ma ya yi yawa. To duk haka ake yin wannan. To bayan nan kuma shi kuma wannan wurin. To shi kuma wannan ba dole sai mun abin shi ba kamar bukulen in abin ga na waƙa ne. To duk wannan sai mu dawo nan. Shi kuma wannan amfanin shi alal misali kamar kana son waƙa in ta kai ƙarshe sai ta dinga sauka kaɗan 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 sai ta ƙare. To nan ne mutum zai danna wannan. Kenan kana iya fade in light, fade out light. Kenan in kuka danna wannan
ma'ana in ta kai ƙarshe ga yanayin yadda za ta sauka sannu har ku ji magana ta ƙare, ba wai gab za ku ji waƙar ta ƙare ba, slow ƙasa za ta ƙare. Kuma sai nan gaba shi ko idan kuna son ku ƙara echo, shi ko yadda murya za ta ƙaru, za ta yi hitowa tana abin juna, to deja waƙa tana da echo tun wurin gyara. Kun gyaran deja tana da echo ta, wannan ba mu damu da shi ba. Sai mu dawo wurin nan, shi kuma nan idan kuna son ku ƙara ma waƙa kamar sauri ne, in ana son ta yi lakaki ana jawowa ai baya ne, idan kuma ana son me ake cewa ta yi sauri ne, to sai a ƙara ta zuwa gaba. To idan mutum ya ƙare sai ya danna wannan, ya danna wannan to ma'ana ya gyara abun nashi kenan. To yanzu daga nan sai mu sake fitowa sai mu zo shi ko wannan mokile amfanin shi. Alal misali waƙa kana son ka gyara waƙar kamar nan na farko, shi abin da za ka rubuta sunan waƙar za ka rubuta. To alal misali ka sa waƙar, yanzu kamar wannan sai mu sa kiɗa kawai. Inda an samu kiɗa, shi ko wannan artist ɗin kamar alal misali kamar mawaƙi, ana iya sa sunan kamar mawaƙin. Yanzu mawaƙin alal misali sai a sa misali kamar haka, sai a sa wannan kamar haka. Ita ko album ɗin mutum sai faɗi sunan album ɗin shi. Alal misali album ɗin sai a sa masa kamar kiɗa zalla. To kan misali shi kuma nan jar in kana iya sawa makiɗin wani irin kalar kiɗa ne. Alal misali duka wannan mutum yakan iya sawa. Kuma bayan shi nan kuma mutum yakan iya tahowa sai ya sa lokacin da aka yi wace shekara ne. To alal misali shekara ta 2022, numero fis ɗin alal misali mu sa ta 1. To in mun sa ta 1 shi kenan, numero da disk ɗin muna iya shi ma mu sa 1. Alal misali sai mu zo shi wannan duk mu sa wannan da commenter da compositor, duka wannan abin da muka sa kamar dai haka dai. Mutum zai iya sawa shi kenan, shi mun ƙare da shi. To baya sannan idan mutum ya zo ga wannan mokile deja mun gama da shi, yanzu sai mutum sai ya danna enregistrement. To enregistrement to nan ake tambayar mutum zai maida shi sonori ne na waya ko kuma sonori na reveil mai tasowa alarm, ko kuma tonalite notification, ko kuwa sonori wanda in an aiko wani message ko wani abu zai koka. To mu muna son mu maida shi music ne kawai waƙa. To ga shi deja saman waƙa yake, kawai sai mu misali sai mu danna wannan. To in mun ka danna wannan deja yana saman yana saman music deja, su music yana sama deja. To sai mu danna enregistre. Alal misali ga shi kamar haka yanzu. Ga shi yanzu idan yake alal misali. Shi ga shi nan kamar haka. To kafin haka nan mun enregistre akwai wani abu guda wanda ba mu saurin daidaita ba, kamar wannan wurin dole sai mun danna shi. To bari mu sake hitowa kamar haka. Wannan shi za mu danna, to nan ne za mu converter zuwa ga formakin da muke so. Ma'ana sai mu danna kamar haka. Mun ka danna to yanzu kun ga shi a bisa WAV ne. To muna son mu maida shi MP3, sai mu dawo sai mu danna wanga MP3 kamar haka, sai mu yi OK.
sai mu dawo nan wajen register, sai mu danna register. To register dai mun danna bisa music ne muke so, bisa music ne. To gashi kawai sai mu danna wannan sama, zai buga zai koma zuwa MP3. Kun gani gashi nan, kuna gani gashi ya koma MP3, gashi kuma ya bada MP3. To haka duka. To bayan nan kuma idan kuma za mu yi, idan mun fito daga nan, to in kuka lura gashi kuna gani gashi kiɗan shine wanda mun kai converter gashi zuwa MP3. To idan kuma ana so a maida bidiyo ne shi ma zuwa waƙa, to alal misali kamar sai in ce yanzu ga wani bidiyo kamar haka, yanzu mun ɗauke shi. Sai mu shiga Google kamar haka. Alal misali sai mu ɗauke shi duka, sai mu tai da shi kamar haka, sai mu maida shi zuwa audio. Kun gani gashi nan mun maida shi zuwa audio. Sai mu shiga Google kamar haka. To alal misali sai mu danna. To yanzu gashi nan me ake cewa mun maida shi duka mega nauyi mega 1.7 ne. To kamar haka duka za ku yi idan kuna buƙatar ku a register in duka gaba ɗaya na bidiyon da kuke so, na duk abin da kuke so. To mun gode, sai dai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.